Da wa kike hira a kofar nan? Abba dan makarantar mu ne. To bari ki ji. In na sake ganin ki da wani wanda ba Abba ba, sai na baki kashi sannan shi kuma in kulle shi. Ja ki ba mutane guri. Ko ga shi na kawo shi. Ke, shi ya miki fyaɗe? Kai, je ka ɗauko mun yaron. Da na je oga. Zata, yaran. Tunkuya. Kai ne ka mata fyaɗe? Wallahi oga zuwa ta daki ne ba ni ne. Ta yi taro na dana ce ba zan yi ba. Ta sani dole ne na yi. Wallahi ƙarya yake oga. Wallahi oga ba haka bane. Kai, mun shiru. Zo ka zagaya da shi. Da shi kenan. Hey, tashi. Tashi. Hawaji. Ya isa, basa. To, sama. Zauna. Ha. Kai ne kai mata fyaɗe? Wallahi oga ni ne na karama na mata. Wani tana ta yi wa ta zuma. To, kai ka ji ya amsa laifinsa. Me kake gani ya kamata a masa? Kai, ina ubanka? Wallahi oga ban da uba ni garin ma zuwa sanai. Wallahi ƙarya kake kai. Ƙarya kake yi. Ya isa. Yanzu kes ɗin nan za mu miƙa shi gurin CID. Umma ina wani? Ya gajiya. Lafiya kalau umma. Ya ga aiki a kasuwancin dai. Lafiya kalau umma. Ahmad, kullum magana na ɗaya ne a gurinka. Ka kai maraya ne. Komai za ka yi kai shi daidai matsayinka. Kar ka yi abun da ya fi ƙarƙarka. Ka je ka sa ma cikin damuwa. To ba damuwa umma. In Allah yadda zan kiyaye. Allah ba da sa'a. Amin umma. Allah ya kiyaye. Yara aljanna. Na yi ne. Lafiya kalau da yana da fatan kin wani lafiya. Baby na lafiya kalau da fatan kai ma haka. Au har ka zo ne? To ga nan na fitowa. Da cike na ina jiran ki yanzu.
Beat Amjad Records. To shi kenan ba dama mu tafi shopping. Beat Amjad Records. Wicked Mix. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ke ba za na tanka kowa ba, ni ban ga mai harara ba, kare na waiwaya ba. Inda ya kanki ne za na tura wahalar zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar dai yanda kuka sani sunana Don Kebi ko King Kebi ko kuma Dr. Kebi, duk wannan sunayena ne. Ina mai farin cikin faɗa muku cewa za mu fara ɗaukan sabon shirin nan namu mai suna mazaje ne a cikin garin Numan. Ina sanar da mutane
da ke Adamawa da kewaye cewa duk wanda yake son shiga wannan shirin zai iya zuwa wurin Bash da ke kan Cross a Numan hanyar Jalingo. Zai iya zuwa wurinsa zai masa bayani kuma da kuma zai bashi fam sai ya cika sai ya shiga wannan fim da zamu fara ɗauka. Fim ne mai ya ma zan ce muku ne, fim ne dai na magic sosai, fim ne mai daɗi, fim ne mai fasaha sosai. Don gaskiya tun da muke fina-finai bamu taɓa yin fim mai daɗi kamar sa wanda zamu fara ɗauka shi kwanan nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Ga mai son shiga ko ya je wurin Bash ko kuma ga number na WhatsApp nan zan ajiye shi sai ku yi magana ta WhatsApp ko kuma ka je wurin Bash. Duk wanda dai yake garin Numa to shi kawai zai je wurin Bash ne direct. Yauwa zai je zai masa bayanin komai da komai. Mun gode.